Sanata ubale shi tujira sai da jaure na bukola dan saraki gune jigawa a karas ken jigawa ta sanata ubale shi tujira sai da jaure na bukola dan saraki gune jigawa kunce ubale shi to ashi ne jigawa to ya akai ubale ya zan mai jigawa sani sanata ne amai kishi masu farjini a mutane aikin sa kamar federal government ne sai an duba a gane ai sanata ne dan amshi mai kuke nufi da hakan ne to ka bi mu jigawa mu zaga jigawa zaka gane aikin da yakai ba karami bane ba du gwamnati yake ba yardar Allah ta ja ba du sanata ba du wake na in ta ja to inda ya haka ne mu je jigawa mu kai gaisuwa sanata ubale shi tujira sai da jaure na bukola dan saraki gune jigawa to aha wa maza guri siyasa ba dan bane ba yanzu ubale shi to kai ne idan jigawa fagen siyasa ba a mata goba a yanzu ubale shi ta kai ne idan jigawa kai fagen siyasa ba a mata goba sansan da ya ja ruwa shi ruwan sa maza ya duka ba wa maza guri siyasa ba dan bane ba wanda suke hari da ya fadi ba zai daga ba ba wa maza guri siyasa ba dan bane ba sun dau wanda ko a kauyen su ba zai hai ba wa maza guri siyasa ba dan bane ba mata har maza ba su masa mu baya a ba wa maza guri siyasa ba dan bane ba idan sun nemi tauye ka can sa maza ka karba wa maza guri siyasa ba dan bane ba dan Allah yana son ka ba kuma zai hana ba wa maza guri siyasa ba dan bane ba mai jama'a yake da ƙuri'a ba yan baranda wa maza guri siyasa ba dan bane ba kishin jama'a kamar kai ba a kuma ba wa maza guri siyasa ba dan bane ba managarci a yan siyasa ubali baba wa maza guri siyasa ba dan bane ba suna yi dan kuɗi kai kana yi dan mutane wa maza guri siyasa ba dan bane ba mai san jama'a ba zai sa su bakin ciki ba wa maza guri siyasa ba dan bane ba muna da yawa na jama'a ba kuma yan da baba wa maza guri siyasa ba dan bane ba cikin tafiyar ubali san ba kwadai ake ba wa maza guri siyasa ba dan bane ba ka zama ke gudu mai sanya maza gudu amurocin kan tudu gaba su dodon kudu jigawar sai da kai jigawar sai da kai siyasar ta yi kyau ubali ala kara girma ubali shi tunan bukola saraki ubali shi tunan bukola saraki ubali shi tunan bukola saraki a yara ba ta kai ga nan ba empero na gani an kai wa karkara da birni ruwa mun gani sannan ga tallafin karatu duka mun gani ƴaƴan talakawa an kawa yayi rawar gani an samu da cibiya ta jamshi ma mun gani a masarauta ta Hadeja nan an kai mun gani yana ta kula da dai marayu yayi kokari sannan ga tallafi na gyaran jam mun gani gyaran jarabawa na bace ya bada tallafi samar da a kamfanin tumatir na Hadeja ma a Federal Government College of Education mun gani a tashikin malam Madori jama'a duka sun gani samar da ma'aikata ta koya sana'u kwarai domin murin sa duka matasa su yi sanna a masu karatu ya ba su ofa duka mun gani da ya yi aiki a maimakon ya huta ya yi dan mara kamar ba shi ne ya ba manoma inji ba kamar ba shi ne ya ba da inji na nikawa kamar ba shi ne ya ba da injin sirfewa a ya samar da branch na university ta Abuja a Hadeja aka yi hakan duniya na kallo a shi yake
solar so kawai har ma birni kwalta ta kafin Hausa da ta kai har ga Ajingiya kwalta ta Deja zuwa Kuras Sheda ne ne kwalta hanya ta Gumal da ta kai Malam Madori ai kai aikin ne fa ki ka san ma da guri ayyukan nau'in majinya ta sheda ne ne a tuka tuka na ruwa birni kawai anyi a yaran koge na kire ka san ma da Deja sannan har da guri abin ya bi sha kan tsari roje safte na Deja mota ya basu samar da wurin lasisi na mota Deja matani ki ya bada tallafi sanata yayi ga kuma bada a tallafin yan kasuwar mu Deja sannan kuma yayi lambatu da dama a Deja sannan yayi police station can kire ka san ma sannan kuma ga tallafin gina gidan sojoji idan samar da zaman lafiya dan kare mu domin kaucewa fadan fulanin mu da Hausa a aiki na saba.